babu har babu gane yawa kil gole na Allah inda lahi kana ji kil gon Allah ina zuwa yawa ni shi nake bi Allah wajen lissafin ku to arba'atun hurum akwai cikin su akwai su guda hudu masu alhurma su ne wa'annan Ramadan wa'annan duk muna cikin su har sai haji ta kare wa'annan hudun ba wancan ga mana su ne Qur'ani ga min ayan to yace muka shaharar Ramadan alladhi unzila fihi alquran watan Ramadan Allah ya sauya alquran to shine na nawa to alisafi a saurara dan Allah a kai da alaka na nawa ne ni ni daga almuharram nake so mai to madalla kai na tara ne zaka ce to ya aka yi zama na tara a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam kenan qur'ani sai da annabi ya wata takwas yana annabta qur'ani bai so ba annabi sai da shekara 40 ma tukunna a saurara ka ci ai muna magana ga wani wata aka sauko mu annabi qur'ani sha ramadan alladhi to madalla wani lokaci ya samu annabta annabta ramadan sha biyu ga watan rabiul awwal aka bashi ittifaqan kenan ba kenan da ya samu qur'ani bai samu annabta ba lokacin da ya samu qur'ani annabi sai da shekara 40 tukunna saurara ka ci wai da aka bashi wannan wannan ba zancan ka bane malam saurara ka ci malam wai radda ya samu abin da nake so kada ka ja gulali sai bashi bane maka radda ya samu qur'ani mai musunan shi rani samu qur'ani radda aka sauko mai qur'ani musunan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ko ba annabi ba lokacin ka bashi qur'ani shi ba manzo bane naji radda ya samu ba randa ya samu a ran nan ne Allah ya ce shi manzo ne aka so musu ka mishi ayo kadan kadan ya zama bil haqi anzalnahu bil haqi ya zama manzo ko ya zama annabi Allah ya ce masa unfa annabi na ce ya zama annabi sai ya zama manzo ya zama ko ko bai zama annabi ba qur'ani ya samu annabta da aka bishi aka ce kenan lokacin da kan mu ci lokaci da yawa a'a saurara ka ji ai tambaya ne ai ka tam kenan lokacin da ya samu qur'ani manzo ne ba annabi ba ko ba haka ba to a lokacin da ya samu manzo annabi ne ba manzo ba ai manzo wanda aka tura ya je mutane wa'azi to ba a turo shi ba kenan lokacin da ya samu qur'ani sai daga baya aka bishi gida aka bashi alƙali ya ayyuhal muzammil alƙali oh alƙali tambaya ce kai mai yanzu ba tambaya in kai mai tambaya ba ka amsar da ya bada sai ka dawo wuri na abinda an magana kenan yanzu kai kawai ba za ka dauki magana ba ni ne zan dauki magana ka fahimci duka bayan da muke da na fahimce ka abinda na fahimta ga mana Allah ya ce mana wa'atimul hajji wal umrata lillah za mu je haji saboda na tabbata lokaci ya kusa duk ya tsare haji duk ne ake duk ko menene ana tahiya da shi ya tsare hajjin wannan kaji inda muka dogara ko da muka ci wata hudu ga inda suke ban ji sune su kace jere su ne jere tun daga Ramadan kike ne Allah ya kilga Ramadan da wanda ke bin sa da wanda ke bin sa a wurin su sune Allah ya kilga shi kenan ni kilgon nan ai kaji inda zai jama ko watan dai ko na biyu Allah ya kilga sai sai ina bin ku kwanto Allahu alaihi wasallama ya ce wata uku jere su wannan kai ka sani na sani na sani ni da masu son Annabi sallallahu alaihi wasallama masu ajin hadisi Allah mu duk wanda bai san shi Allah ya ci ne mai albarka amin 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 kullu in zaka cewa kuke san shi zan cewa duk wanda bai so Allah ya ci ne amin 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 ai tunda nazo nan bace kuna kin annabi ba yawa sai dai mu kuce mu ne ba mu so to duk mu din ne din ku to Allah ya tsine mu amin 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 bayani da kyau ina ji yanzu ya kuke tsari hajjin ku dai haji nake so kai mun bayani duka tana a cikin Qur'ani kai mun bayani kwana uku ne kwana biyu kai fa man ta'ajjala fi yawmayni fala isma wa man ta'akhkhara wa la shin taka daga naje makka din ka je makka arfaza ka kai tsaye daga naje makka ya ran wace rana zan je ladda zaka ta ya takus ga wata ai gaina waye ga mun ta Allah ya gai ai gaina suratul fajr mala kai wannan kai kai ƙarya kake Allah ya cika addinin shi duk kunan makaryata ne amma kuna tsaya kuna yau da hankali na wannan karmi Allah ya ce ya cika ku makaryata kai ba yau mun kada kunke doka ko ta Allah Allah ya ce a yau ma akamaltu lakum dinakum to tunda ya cika ku duk makaryata ne zaka tambaya sallan kuma ina yi ni ne zaka Allah ya ce ya cika ka saka na magana wani ne wani ne ina kara kada ka gyara wani time ka tambaya asalin alƙali in kai mai tambaya ni ne zaka tambaya ko yawa abinda nake so ai wannan su dai watanni kai ne Abbas ko kai Allah saka maka inna Abbas ka gani inna iddat shuhur inda lahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim fala tadhlimu fiina anfusakum cewa kididdigan watanni billahi al azim suna da suna suna da suna sosai ka gani da sauran ka amma Allah bai bayyana da sunan su a cikin Qur'ani ba domin ya ce ma annabi litu bayyana domin ka bayyana an gani duk hukuncin da a cikin Al-Qur'ani annabi zai bayani tukuna alhajju ashuru ma'luma cewa kwana uku ne to shi karan kansa ya karyatar da sura ta 99 wal fajar sai ce walayalin ashir kwana kai guda 10 to shi ya ce uku ne
to kaga kenan tun abadan kai Allah ya ce alhajj ashhurun ma'lumat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ba haka aya take ba alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihi alhajj fala rafasa wala fusuka bari a gyara ma bari a gyara ma wancan Allah ya ce wadhkurullaha wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat to ma da lati faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhara fala ni abin da nake so kenan dama wai dan kace na wa'ala anna kullay tusharu to ma to kenan nan kuma ta kare wannan duk da haka dai ni kaga ni ko kwana kai na ambata Allah Allah ya ce fa iza afatu min arfati fadhkurullaha inda ni mash'aril haram mash'aril haram ina ake samun shi amina ake samun shi kaga ne kuma yana na alqur'ani yace kenan nan wannan kwana kan mina ne alqur'ani yake bayani nawa ba kwana kan wadancan hajji ba kai na hoka kago abin ka kai hadisi nawa shi fa cewa in ka je maka yanzu Allah tside mu wanda yake kira kana ji direct ma kai amin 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 duk wanda ya kaddara Allah yace aya ci ne ashe kan muke ci ne go har sai ku ci ku tana da kan rasuna duk wanda ya kirkira shi kwarai kwarai kaga kenan kaga nan wanda ya kirkira wanda yake gaya musu saura minti biyu a'a diba abin da nake gaya babu biya to mallam abin da nake so mallam Usman zai conclear magana shi daga shi shikenan bazai kuma a'a ya fara magana shi ruhe a'a kai zaka ruhe yawa babu ne ai ni zan ruhe ba da kanzi sai ku ke samu gome sai ka sata bala kai ko ai ya dadi ko ko kai an ka zo tele zaka samu gaba da kai dai da kasu yawa a bar mallam naka eh dan kara shi dan kara jama'a kuna bi mu saurin kafa akan wannan da yake cewa babu hadisi ta bangare da hagu da malamin hadisi wata shi qur'ani zalla yake aiki kwarai ko sauran malaman duniya gaba daya kuma ittifaqan su kuma su da aiki hadda ni muna aiki da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam kaga haka shine aka tattara mu a dan wajen yake bi su saboda kafa domin shi ba dalilan da yasa ba su aiki da hadisi eh kuma eh hadda ni din mu faɗa dalilin yasa muke aiki da kuma hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu zaka rufe an baka minti biyu bi aka bani ko shine karshen bayani to ma dallatu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa sallim wannan zata muna da akai Allah sa albarka Allah sa ta zama ci gaba ga musulunci in ka da bayani zaka yi ba sai kai addu'a ba sai yana da kyau ayyuka to kaga ayya yi kyau ba a taba yin ta ba ka gane tunda abinda muke gani shi dai Allah ya ce ya cika amma an ce babu wannan wanda yace zai zuwa tare da Allah mu da mun yi imani qur'ani ba abin da babu ciki mun yi imani qur'ani shi kadai annabi ke bi mun yi imani qur'ani shi kadai annabi yayi wa'azi da shi bai wa'azi da wallahi ba dan haka abin da muke kara gai da mu kai ka ce banda kai ko cikin sinuwa ko da kai ciki cikin sinuwa ni da dai hadisin zaka ce ba da ni ba nace da kai ma kai rako dan haka da mu da muka ce qur'ani shi kadai da su da suka ce sai an gama qur'ani da wannan littafi duk wanda yayi ƙarya Allah tsine mai albarka amin Allah ka tsine mai albarka amin Allah ka rahama ana shi albarka amin Allah ka wulakantar da shi amin amin da ka wulakantar da bellaci su da ta amin amin Allah ka wulakantar da shi amin ka ci alqur'ani ko dan wani duk wanda yayi annabi ƙarya ko mu ko su Allah tsine mai albarka amin amin ina ƙari to amin amin Masha Allah bismillah wala usfada bazaka to abinda zan cewa dai na farko sai in ce godiya ta tabbata ma Allah tunda duk mai hankali in ya saurara ya ji dai bayani duk mai hankali in ya saurara ya ji bayani annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda yace ɗebe hannun shi cikin addini ba addini yake ba nasi na alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramtar da wasu ababe tun bai zo ba aka bada labari a cikin injila da attura الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون الدين الحق وانا دكني سكاغا النبي الله يتينا حرم تسوى ينا هل تامنا أبا بمسعدي كم دعا بند أخبائس النبي ينا حرم تامنا النسي نقل القرآني بأتي من كريك كم تشيش بأ
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنديهة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النسب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تكشوهم واكشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمسة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم كاجد للم القرآن أنشاء النبي ينا حديثي وإذ أسر النبي إلى بعد أزواجه حديثا كينن duk kan wanda yace annabi bai hadisi kai kana ji kuma malamin ka wanda kake sauraro shin ya san qur'anin bai sani ba yanzu ta rage gare ka an riga da dun mai ƙarya ga abin da muka yi kai da ta rage kai da ta rage gare ka yanzu dubara ta rage ga mai hawan kura in ya ga dama Xiaomi ba Allah ya hada shi ba yawa shikenan wallahi kuma alhamdulillah kuma in ma bata isa ba in akwai mai wani dan ya taba ce mai muqabala kamar ku kuwa ce in ya ga akwai wani wanda kuma ya shirya hallo in Allah ya yarda saura radio na kasa insha Allah ta muke so kaji saura radio na kasa wa zai can insha Allah shi dai mai rabo ga kuma shi itunan eh kuma ga shi itunan gaji akwai radio na kasa kuma irin wannan shi Allah ne yace dole sai kuma an yi din kuma an yi kuma alhamdulillah mai gane gaskiya ya gane alhamdulillah rabbil alamin kuma salatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma yace Allahumma salli ala muhammadin wa sallim babu shi cikin qur'ani salatin annabi na kuma an ci da mu mai shari'a kwarai shari'a eh kwarai inde baka ci Allahumma salli ala muhammadin wa sallim Allah cine mu bakare ga ga shi shari'a dai Allah cine shari ya same ka Allah da shari Allah tsine mai shari amin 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 masharici amin kuku mata shiru to na wani shiru magana muke tunda zan yi magana baka ce Allahumma salli ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah ne ce in ce kai kai to idan ka ce Allah ce to ma ka ce ka gan shi baka malam Sulaiman ka gan shi alhamdulillah mun kai karshen wannan shiru alhamdulillah su kallon mu da sauraron mu daidai da ba mu filin amin amin takeice amin mai kallon mu Allah ya kare ciki da Allah ya haka da basira yayi kallo ya fahimci ina aka sa gaba shin musuluncin nan yana yiwa ba da hadisi ba koko a'a yana yi sai da hadisi mai hankali da ilimi da basira ya bi sau da kafa na sauraro na imani yanzu dabara na ga mai aiki da zai yi shin da aikin da yake na ibadan da yayi zaman yi da Qur'ani da hadisi zai watsar ne kama Qur'ani da babu hadisi babu bayanin manzon Allah koko a'a zai je ne yayi aiki da Qur'ani da hadisi kamar tun farko yanzu da adam kowa shi kawai mu kansa bi sau da kafa kan abin da kai kuma ji da sauraro na basira yana al'amarin ya gudana kamar yanda muka sani sallan da muka yi bayani akai da azumi zakka bai samu ya shigo ba sai aikin haji wanda dukkan su kowanne ina fatan ba sa haduwa sai an gama da bayani na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda su ne muke ce ma hadisai na annabi alaihi salatu wassalam to shi kuma a fahimtar sa wai zai yi ayi ba tare da sai an sa hadisi ba ko dai to shi kuma wannan abun dan adam kai dai kai kallo kanka da kanka haza khitamu mis Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala akwai wata akwai jikan mu jikan iyayen mu iyayen mu Allah ya kara mana su annabi alaihi salatu wassalam da ba mu ikon karatu wannan qur'ani kamar yanda muke yi a kullum ana alal watraf annahar alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa rahmatu muhammad baraka allah muhammad kama sallaita wa rahmatu baraka ala ibrahim wa ala ali baraka allah hamid majid inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina sallu alaihi wa sallimu taslima wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin allah karba mana allah saka muku da alheri allah taimaka allah kai